أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin janaza. Ita janaza shine kamar misali in aka ce janaza kamar bin gawa a baya tana gaba ana biye, ko kuma wasu su ta gaba ita kuma gawar tana baya. Duk da dai shi a fiqhu malikiya abinda aka ce ka bi gaban janaza ka yi tafiya gaban janaza ya fi a bisa ka tai bayanta. Su wanda suke daga janaza su yi gaba, gawar ya zamanto tana baya. Wannan shine ake ce ma janaza a taƙaice, ko kuma duk wani ɗawainiya da za a yi da mamacin daga wanka, sallah da sauran abubuwa da ɗaukar shi a kai shi makabarta da binne shi da ana cewa janaza gabaki ɗaya. To dai duk wanda ka ɗauka ya yi, duk wanda ya ga yana sallar janaza to lallai haƙiƙa zai yi abota ko ‘yan uwantaka da wasu mutane a cikin Allah, a cikin san Allah. Mewa ƙila idan kai kana sallar janaza za ka yi abokai mutanen kirki ahalullahi wanda kullum zikiri ne tattare da su da salatu annabi istighfari da ƙin yawan tada hankali. Za ka zama cikin mutanen da kawai Allah suka sallama ma shi suke bi. Babu da yake da alaƙa da janaza jama'a yana da bayani mai tsawo. Ya danganta da yanayin wanda ya yi mafarkin, ina yawan maimaitawa, ta haka za mu iya gane alkhairi ne wajensa ko shari. Assalamu alaikum. Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.